Saminaka Online TV yana cikin tasha wanda muke takama kan shi a jihar Kebbi saboda watsa labari na mai girman gwamna wanda suke yi da na a excellency Ajiya Zainab Nasari Idris. Kullum ina kallon online din Saminaka TV yana watsa labari na ayyuka wanda mai girma gwamna yi. Ina tuna lokacin muka zaman shekara daya, ina fata in Allah ya yarda Saminaka mu yi alkawali in Allah ya yarda za mu taimaki wannan tasha har zuwa ya zama tsayawa tare da sauran StarTime, DSTV da sauran channel wanda za a kama su. Amma yanzu kowane online ko ina in ka je za ka gan Saminaka TV a nan. Wannan ya nuna tsayawa da kokari na aiki wanda suke yi. So ba abin da za mu yi masu godiya da shawara kuke nema, kofar mu a bude. Ku zo ku nema shawara in Allah ya da taimako kuke so mai girma gwamna ya ba da mu taimaka mashi. Mu zo mu ga mashi ga abin da suke bukata in Allah ya yarda za mu taimako shi. Mu ba abin da za mu yi saboda station din yana taimako al'umma jihar Kebbi, saboda yana nuna musu su gani yaya tafiyar jihar yake, ya wannan mulki muke yi. Duk abin da muka yi ga abin da muka tsaya, ga kokari wanda muka yi, ga ina muka sake komawa. Ba abin da zan fada sai dai ma shi shugaban wannan TV na Saminaka Online TV godiya saboda kokarin wanda suke yi da wanda suke aiki a karkashe su. So saboda wannan kokarin in Allah ya yarda insha Allah mu ma ba za mu bar kwa baya ba. Za mu yi kokari iko mu kara maku girma, mu kara maku karfi wanda kuma za ku yi girma. Saboda aka in Allah ya ba mu rai da lafiya, ni ma zan je samu a excellency in yi mata bayani ce wannan yaran suna kokarin su dole ya kamata mu ma mu tashi mu goyi bayan su, saboda su ma su yi karfi su san ya za su yi. Ni rayuwa na ina so matasa wanda yake da ilimi, wanda suka tashi suna so su yi aiki, su san ba wanda zai tashi ya yi shaye-shaye ya yi bara. Ka taso da kokari na ayyuka wanda da iliminka kai wannan tunani ka fara wannan aiki, in Allah ya yarda a excellency in ta dawo za mu yi kokari wanda insha Allah ko ba mu kawo ta nan ba, in Allah ya yarda kullu tana da wani taimako wanda zai taimaka. Ina kiran matasa na jihar Kebbi, ba na jihar Kebbi kadai ba, Najeriya gaba daya, kowa ya tashi ya yi kokari a nema abin da zai kawo ci gaba ma ko al'umma. Ba wai mutum ya zama ya ne nan ya yi bara, ya je nan ya shaye-shaye, ya je nan, babu dadi. Kasan an mun samu ci gaba, akwai wanda za su samu aiki a karkashe ku. Yanzu za ku taimaka mamu, ku kara mamu labari na duk tafiya na duniya. Yanzu kun sake shi, in kun je kun yi labarin kun sake shi akan online, ba ina ba za su gani ba, a dan duniya gaba daya za a gani. Za ci a sa wannan gwamnati yana aiki, wannan gwamnati yana aiki. To ire wayan abubuwa in Allah ya yarda mu duk wanda ya tashi yana da ilimi, yana da kokari, ya tashi ya yi aiki wanda zai ba al'umma jihar ci gaba. To me yasa ba za mu goyi bayan shi ba? Dole abinda mai girma gwamna yake so kenan. Ya fi so a ce mutum ya tashi ga abin da yake so, yana da tunani. Wallahi mai girma gwamna zai tashi sai ya bashi al'umma ya ci gaba. Sai mutum nawa ne mai girma gwamna bai taimaka ba?
duba ni ba da jihar Kebbi ba, amma yanzu na zama dan jihar Kebbi. Ni dan Naija ne, ya dauke ni ya ce saboda kokari ilimi da tunani ya gani bari zo ya aiki da shi, na ma yaki da shi. Mutumin arziki ne, mutumin alheri ne, mutumin wanda yake bai son kowa ya yi wahala a duniya. In ya gani in ma kana tare da shi, in baka samu ci gaba ba zai kore ka. Ya fi so a ce wannan karkashin shi ya zama mutum, aka ake so. Yanzu in ka lura, duba birnin Kebbi shine state capital na Kebbi state, amma da duk wanda ya zo Kebbi shekara 20 shekara 10 bana, wallahi duk wanda ya shigo Kebbi yanzu ya san cewa akwai bambanci, akwai differences. So ire-ire wayan abubuwa yana da kishi, muna da kishi ke jihar Kebbi saboda mutanen Kebbi mutumin arziki ne, mutumin alheri ne. Kaga duk abin da kake yi in ka kira kowa ko daga ina, wallahi za ka gan za a samu alheri rahman Allah zai shiga wurin. To rahman Allah ya riga ya shiga birnin Kebbi tun zuwan shi. Kaga komi Allah ya taimake mu. Yanzu in ka je wani jiha yanzu za ka ga talauci, amma wallahi ka zo Kebbi, mutane Kebbi kullu addu'a ake yi ma mai girma gwamna. So saboda aka ina kiran kowa ya tashi sai ya yi ma mai girma gwamna addu'a. Allah ya sa ya gama lafiya, Allah ya bashi lafiya. Duk ayyuka wanda ya tashi ya yi, Allah kai ka san zuciyar shi, Allah sai ya gama lafiya da shi. Da wanda ya tashi bai fara yi ba, Allah ka bashi iko ya yi. Amma na tabbatar shekara dina wajen shekara 20 yanzu a Kebbi ba mu taba samun gwamna kamar irin wannan ba. Gwamna wanda zai gani ka ya ce me ya faru, gashi ka je ka yi harkokinka. To amma yaya za ka gashi yana inda kyauta ne yana yi, gashi yana aiki. Yau muka dawo daga anyan Zuru, daga Koko zuwa Zuru, yanzu aka federal government za su ba mu mai girma gwamna zai aiki daga nan zuwa Zuru. Ya ce ko shi kadai ne zai yi ma mutane Zuru, yana so in Allah ya da sai ya yi wannan hanya. To me yake so? Mun ga san cewa anya din nan ba karamin alheri ba, saboda anya din nan na ya fita zuwa anyan Gusau. In ka je wajen Bena da wuraren wanda ake da agriculture masu manoma, sai ka ga tun wajen anya din da ake bi. Amma yanzu ba ka iya bi anya saboda anya ya lalace. Amma shi yanzu ya tashi ya ce in Allah ya da sai ya yi anya. Satin can muka yi flag of anya na Argungu. Yanzu me kuke so? Yanzu haka ba mu kai shekara 2 ba fa, amma ka gan abun da muka yi, alheri ci gaba wanda aka samu a jihar Kebbi gaba daya.